Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da kasancewa da mu a wannan channel mai albarka Tabaraki Online TV. Channel ce da take kawo muku sirrika da magunguna domin taimakon mutanen kirki. A jama'a ga wani sirri na mallaka da muke tafa da shi a wannan rana mai albarka. Wannan sirri ne na mallaka wanda idan kuka aikata shi insha Allah za a samu biyan bukata. To wannan sirri an jarraba shi ba ɗaya ba ba biyu ba, an samu biyan bukata. Da farko dai abin da ake yi a wannan aiki, za ka rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan ka rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil kamar yadda kuke gani, to za ku rubuta shi ne kafa 41. To wajen hakuri na Allahu ana buɗawa ne. Idan ka buɗa za ka rubuta sunan wanda kake so. Idan mace kake so ka mallaka za ka rubuta sunanta. Idan namiji kake so ka mallaka za ka rubuta sunansa a ciki. Bayan ka gama sai ka wanke sai ka sha. To abin da ake bukata da safe ake rubutawa a sha, sai ka bari sai da daddare kuma sai ka zo sai ka kama wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma za ka sake rubutawa hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 7 a takarda. Da hakuri na Allahu za ka buɗa, za ka rubuta sunan wanda kake so, sai kai laya, sai ka ɗora a kan carbinka, sannan sai ka kama wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za ka yi wuridin kafa 1111. Abin da ake bukata kenan. Kullum za ka yi wannan wuridi ne da daddare. Kullum za ka yi shi har tsawon kwana 7. Shi ma kuma na rubutun na sha ɗin kafa 41, shi ma kullum ake yin sa a rubuta a sha, sannan a rubuta, sannan kuma dama can kafa 7 ka yi laya ka ɗora a kan cirbi. To insha Allah dai wannan dai abin da ake yi kenan. Alhamdulillah. To insha Allah dai abin da ake yi kenan. Idan an haɗa wannan aikin bayan kwana 7 ana siyan fara alewa a yi sadaka. To insha Allah duk wanda kake so za ka mallake shi, walau mace walau namiji. Wannan sirri mujarrabi ne, an jarraba an samu biyan bukata. Shi ne yasa muke ganin mu kawo muku wannan sirrin domin kuma ku jarraba don ku samu biyan bukata. To sannan ku danna subscribe a wannan channel tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku waɗannan fa'idodi, kuma ku shiya ga 'yan uwanku da abokanku domin su masu amfana da wannan sirrika da muke kawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.